Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya TV. Baushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta masu kallo da sauraro. Assalamu alaikum, barkanmu da rana ga cikakkun labarai, farko kanun su. A yau Najeriya ke cikar shekara 26 da samun da komawa mulkin demokaradiyya. Masu zanga-zangar nuna kin amincewa da salon gwamnati sun fara zanga-zanga a yau. An tsaurara matakan tsaro a majalisar dokoki ta ƙasa yayin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da nasa jawabin a wajen. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis 16 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. An tsaurara a yau Najeriya ke cika shekara 26 kan tsarin mulkin demokaradiyya. Bisa al'ada a dukkanin irin wannan rana akan gudanar da fareti, sannan shugaban ƙasa na yi wa al'umma jawabi. Bayan sanarwar cewa shugaban ƙasa zai yi wa al'umma jawabi ne a yau, kuma daga bisani aka sanar da soke jawabin da aka tsara da farko za a yi a safiyar yau. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai halarci zaman haɗin gwiwa da majalisar dokoki ta ƙasa, wanda zai gabatar da nasa jawabin a can. Yayin da ake ci gaba da bikin zagayowar ranar demokaradiyya a yau, wasu na ci gaba da harkokinsu duk da cewar gwamnatin ta sanar da ba da hutu domin murnar ranar. Masu zanga-zangar nuna kin amincewa da salon tafiyar da gwamnati a Najeriya sun fita zanga-zanga domin nuna rashin gamsuwa da salon tafiyar da shugabancin. Tun da farko an tsara za a fita zanga-zanga a jihohi 20 na Najeriya da Abuja. Jagoran shirya zanga-zangar ya ce za a yi a jihohin Ogun da Bauchi, Maiduguri da Legas, kuma suna nuna damuwarsu ne kan tsadar rayuwa da rashin tsaro da ma hauhawar kayayyaki. A jihohin Legas da Niger tuni aka tsaurara matakan tsaro bayan da masu zanga-zangar suka kafe kan sai sun yi zanga-zangar a yau. Masu zanga-zangar dai sun yi amfani da yau 12 ga watan Yuni da ke zama ranar demokaradiyya a Najeriya domin nuna fushinsu kan halin da ake ciki. A cewar su, tsawon shekaru 26 da aka shafe ana mulkin demokaradiyya a Najeriya ba a samu ci gaba ba illa koma baya. A jihar Oyo, masu zanga-zangar sun buƙaci a kawo ƙarshen tsadar rayuwa, tsadar kayan abinci da kuma yunwa, har ma da matsalar tsaro. Zuwa yanzu dai ana dakon jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda zai yi a zauren majalisar dokoki a yau. Hukumar Hisba a jihar Kano ta samu nasarar kama wasu mata 25 da maza 2 a unguwanni daban-daban na jihar. Babban mataimakin kwamandan hukumar Sheikh Mujahideen Aminuddin shi ne bayyana haka a wani saƙo da ya aikewa da Matashiya TV. Ya ce sun kai su maman ne bayan samun ƙorafe-ƙorafe na shigowar mata jihar Kano, sannan sun kama matan a titin Gidan Zoo, unguwar Ɗanbare da wasu sassan unguwannin Nasarawa GRA. A cewar sa, mafi yawa daga cikin matan da suka kama na da matsakaicin shekaru kuma ba 'yan jihar Kano ba ne. Hukumar ta koka kan yadda wasu iyayen ke amfani da 'ya'yansu mata wajen samun kuɗaɗe da ke ɗaukar nauyinsu, wanda suka bayyana haka a matsayin abin kunya.
sannan sun ja hankalin iyaye da su cigaba da sa ido akan tarbiyyar ‘ya'yansu. Masu kallo da sauraro labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 0809639926. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla ku dakace mu. Domin faranta wa ‘yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyan bai wuce ku yi musu kyautar mai na Al Rayyan Vegetable Oil. Man girki na Al Rayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Al Rayyan Vegetable Oil domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki. Dinga yi masa girki da man girki na Al Rayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Al Rayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Al Rayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Al Rayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Al Rayyan Vegetable Oil. To madalla barkanmu da dawowa, kada dai ku sha'afa labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 0809639266 ko 0706085991. Yanzu labaran zai ci gaba. An tsaurara matakan tsaro sosai a Majalisar Dokoki ta ƙasa yayin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke shirin halarta a yau. Za a yi zaman haɗin gwiwa wanda shugaban zai gabatar da nasa jawabi a wajen yau da misalin ƙarfe 12 na rana kamar yadda aka bayyana. Wasu rahotanni sun nuna cewar hatta 'yan jarida ba a ba su damar shiga ba da farko, sai dai daga bisani an ba su dama sun shiga ta wata hanya ta daban. Jami'an tsaron DSS da sauran jami'an tsaro ne suka mamaye wajen, yayin da sauran jami'an tsaro suka sa ido wanda aka yi duk domin halartar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Hanyoyin shige da fice na majalisar an rufe su, wanda aka hana mutane zirga-zirga a yankin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa na ci gaba da farfaɗo da kadarorin gwamnati tare da zamanantar da su. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a wajen buɗe babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Abuja. A cewar shugaban, farfaɗo da manyan kadarorin gwamnatin zai taimaka wajen haɓaka tattalin arziki da samar da ci gaba ga ƙasa. A cewar sa, farfaɗo da kadarorin gwamnatin da zamanantar da su na daga cikin tsarin sa na Renew Hub Agenda. Ya ce farfaɗo da manyan kadarorin gwamnati, zamanantar da su da farfaɗo da harkar sufuri, lafiya da ilimi, makamashi da ci gaban birane na cikin tsarin. Tinubu ya ce kadarorin gwamnati na zamani ƙashin baya ne wajen haɓaka tattalin arziki. An zamanantar da babban ɗakin taron ƙasa da ƙasa da ke Abuja, wanda aka sauya wa suna zuwa Bola Ahmed Tinubu International Conference Center Abuja. To daga ƙetare kuwa, wani jirgin ƙasar Indiya ya yi hatsari da mutane sama da 200. Jirgin saman mallakin kamfanin Air India ya yi hatsarin, wanda ya faɗa a wata unguwa da ke birnin Ahmedabad a yammacin ƙasar Indiya. Mutanen da suke jirgin an tabbatar da cewar sun haura 200 da kuma ma'aikata waɗanda suke cikin jirgin. Wani bidiyo da aka yaɗa a kafofin sada zumunta ya nuna yadda baƙin hayaƙi ya turnuƙe inda jirgin ya faɗi,
bayan da ya faɗo daga sama. Zuwa yanzu dai jami'an hukumar kashe gobara da masu bayar da agajin gaggawa sun dira a wurin da lamarin ya faru domin ganin sun ceto mutanen da basu rasu ba, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kashe wutar wadda ta tashi bayan faɗuwar jirgin. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci, a madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.